kai wallahi tallahi na fara tausayawa irin waɗanda nake zuwa neman bashi gurin su ba sa bani. Kaga idi mai shayi halliru mai kifi la ilaha illallah ta ku ta kare. Yanzu ma tunanin da ya kamata na fara ya kamata a ce in je barak in samu sojoji kamar guda 50 a ba su igwa su zo su zagaye mun gurin nan, sannan in buga dogo katanga in je bakin gate in saka dakarun sojoji, sannan a rubuta min AC Petroleum Nigeria Limited. Wallahi ko a sa Alhaji AC Nigeria Limited. Shegu kuɗi kai kaga an fara kira na yanzu a waya, sai mun da ba wanda ya kira ni, amma yanzu kanshin kuɗi ya sa mutane sun fara kira na. Ni yanzu ba talaka bane, dole sai na dan ja aji kafin na daga. Hello AC ya ake ciki ne, ta samu ne ba dai magana. Nagode uban ciwa abin da kai min nagode. Uban ciwa ina talaka ma baka wulakanta ni ba, sai da yanzu na zama attajiri wanda in na dore ka na dora banza na dora wofi. Taimakon rayuwarka nake so nayi, so nake in ga ka zama mutum. Amma wai ni ka zo ka shanya sama da awanni ina rana. Alhaji AC in Nigeria Limited Petroleum. Hello AC. Ba a wani AC, kanka gaya min wani AC. Kana ji na wallahi matsala aka samu. Ai da matsala tana tare da talaka. Tun da Allah ya cire ni a wannan layin yanzu ni ban san wata matsala ba, saboda me kuɗi baya saurara matsala. Kar ka ƙara kawo matsala a cikin harkar business ɗina. To ai police station na tafi, wallahi ka gane baban budurwata ne aka kama shi saboda suna wata ɗan rigima wani kuɗi. To muna ta can dai ana ta buga, yanzu ma dai muna can dai a can police station. Uban cuwa da mun baka da hankali. Me kai ka bin ya talaka? Me kai ka bin ya talaka? To yanzu me ya faru? Wallahi yanzu dai muna nan gashi nan kuɗi ne ake so za a biya ma, duk gashi abubuwan da an yi tsuru. Uban cuwa za mu yi rigima da kai, wallahi uban cuwa in ka bani matsala a business ina tun yanzu wallahi tallahi sai na gatan ka. Ya za ka zo dalilin wani sarikin ka zo ka kashe mun, ka zo ka fara lalata mun kasuwanci tun kafin na fara yin international business. Ya kake ne maka mun haka ne? Yanzu dai kana ji ba? Ka yi haƙuri, nan ba da jima ba insha Allah yanzu zan to. Kaga na fi fara jin girman kai na masu kuɗi. A lokacin da nake son abu kai ai mun, ka zo ka ajiye ni a gaban dukiyata sai kalla nake ina jin kanshi. Yanzu in wani miki na zo ya cinna mun fetur ko ashana, fetur din nan ya kama da ni da wuta fa. To in turo aboki na yazo? Kaka sake, wallahi tallahi da sai na gatanka a garin nan ka sako min wani abokinka a ciki. Wai kai bai sa baka fahimci wai waye ne ni bane ne yanzu. Ni fa ba wai civilian bane talaka irin ka da ka sani da. Saboda haka kai maza ka zo ka kamo abin da na umarce ka je station din nan ka da kibenci ka zagi, kada ka zagi DPO amma ka taba duk wanda zaka taba. Kudin ko nawa ne kai mun magana zan biya yanzu. To ba da mu ga nan zuwa insha Allah yanzu. Kaga bata mun lokaci, ka zo yanzu na ga ma. Yanzu insha Allah. Uban cuwa so nawa na kira ka? Sau biyu. Uban cuwa ina jin ka. Wallahi tallahi in ka sa iska ta kwashe fetur din nan na rantse da Allah, bayan Allah isa da zan maka wallahi tallahi ba zan baka kai bacci mai daɗi ba. Ba damuwa yanzu zan zo insha Allah, da kaman gama dai ka dai ce in daki tebur in zagi uban kowa ko? Tun yaushe ka daki tebur in DPO ya fito ka in akwai kuɗi a jikinka ka watsa mas, ka ce kai yaron Alhaji AC Petroleum Nigeria Limited ne. Au haka ma zama uban gidana? Na kore ka. Ya hakuri. Wallahi ban ca suna fasa harka da kai. Ya hakuri. Wallahi na fasa harka da kai. Ya hakuri dan Allah. Wallahi na fasa harka da kai. Dan girman Allah kai mun rai. Na mai da harka ta hannun Erano. Ka taimaka min. Wallahi na mai da harka ta hannun Erano. Ai Allah na ce ka yi hakuri dan Allah. Ga nan zuwa kawai yanzu. Amma dai ai ka san ba a ja da mai kuɗi da talaka ko? Na yadda ga nan zuwa. Kan na sake faɗa ka faɗa. To.